Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, ɗan sanda na gaba kuma wuya sai kuma ƙwadago. Sannan da akwai mai nasibi sai kuma bijimi mu je zuwa Sultan fansar mai rawani. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indian Hausan kai tsaye kamar dai yadda aka saba ka sauke su ka suburbuɗe su akan wayarka. To ba za ka same su a ko'ina ba sai a cikin wannan group namu na BIP, group wanda nake muku tallansa a ko da yaushe. In dai kaga tallar fina-finan Indian Hausa kuma ka rasa yadda za ka same su to kar ka damu nesa ta zo kusa da kai, ƙwarai kuwa dab da kai. Idan kana son shiga wannan tsarin namu na fina-finan Indian Hausa to ga nambobin mu nan akan wannan bidiyon sai ka ɗauka kai tsaye ka mana magana akan WhatsApp ko akan Telegram ka ce ɗan ƙoƙiya ina son shiga tsarin ku na fina-finan Indian Hausa, wanda iya cikin wannan group ne yanzu ake samun fina-finan Indian Hausa kowanne kala kuma daga kowanne kamfani da ka san yana fassara fina-finai, kama daga Algaita, Sultan Yusuf Zamani, Mega, D-Love, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka ɗauki wannan number ka mana magana akan WhatsApp ko Telegram za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, ka biya kuɗinka sannan ka bada lambar ka a saka ka a cikin wannan tsarin. Domin ba kyauta ake shiga wannan group ɗin ba, idan ma ka san kana tunanin za a saka kyauta ne to kar kai magana. Amma fa in dai magana ce ta fina-finan Indian Hausa na fassara aka sanya ka a cikin wannan group ɗin, to magana ta ƙare. Kar har ma da fina-finan Arewa 24 duk wanda ya fita za ka samu a cikin wannan group namu na VIP. Lalle idan kana son shiga wannan tsarin kamar dai yadda na faɗa a baya ga namban nan kawai kai tsaye ka mana magana. Babu wayo babu yaudara, a duk inda kake a duk ƙasar da kake za a karɓi kuɗinka kuma a saka ka a cikin wannan group ɗin kai tsaye. Yanzu kamar yadda kowa ya sani cewa ba a samun fina-finan Indian Hausa akan YouTube ko akan Vidmed. Za ka zo kai sacin ka duba kan YouTube ko kan Vidmed amma ba za ka samu komai ba sai dai tallace-tallacen mu da baka gane ma'anansu. To daga yau nesa ta zo kusa in dai ka yi mana magana.